Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus. Da fatan an tashi lafiya. To kamar dai da kuka sani, ni sunana Shamsuddin Idris, wanda kuka sani a social media yana fitarin da Real Zabiran Waka, saboda ni mawaƙi ne. Da haka kuwa ina cikin Kannywood tsundum zan ce, saboda duka dai da mu da su duka ruwa da tsaki, kamar in ce duka uwa dai uba dai miki, tunda wane ba yi sai da wani. Duka ma zan iya cewa mu muna yi ba sai da artist ba, tunda muna yi mu yi haka kafin ma ga mu yi bidiyon ta sai ta kwanta mana a rai, ko in ta ma pass in mu masoyan mu sannan mu fito ita. To akan hakan, saboda yana da ruwa da tsaki a cikin wannan tafiyan, na fito ina bayani akan abin da ke faruwa a cikin Kannywood. Gaskiya mu ma da ke yara abin ta fara isa mu mun zana lafiya da junanmu da kuma yan uwanmu wanda muke abubuwa da dama. To ya za a yi manyan mu a ce kuma sun kasa zama lafiya? Abin yana daure mun kai, saboda can aji wancan ya yi mai ma na wancan aji ya yi ma na wancan, sannan kuma idan ka zo ka duba lebu din shi da kai da kake cikin masana'antar ya fi ka balo a ciki, kai ka zana lafiya. To ina ga shi gare ku ne ya kamata mu kwaikwaya abubuwan da za mu tafi da shi a cikin wannan masana'antar, ba wai mu zo kuna hayaniya mu ko mu za mu ɗauka hayaniyan ku. Ba hayaniyan ku ya kamata mu dinga ɗauka ba, abin da kuke yi da shi na karuwa shi ya kamata mu dinga tafiyar da shi, muna koya muna yada wa duniya, tana ƙara son mu kuma muna ƙara ji da ku akan gare ku. Muna gani mu kuma muna kallon abun, jama'a suna son mu kuma muna ƙara son mu, ba kuna tura muna tsannan kanku da kanku a cikin zuciyoyin mu ba. Dan Allah, Adamu Sanusiyoska, dukkan waye Aliyu, sannan kuma yana so in tabbatar muku babu mai ruwa ya tsaki akan wai kama Sanusiyoska, babu. Kowa ya waye gari ya ga an kama Sanusiyoska ne. Dan haka dan Allah, idan kun ji abu ba ku san ya yake ba, dan Allah fans da kuma sauran mutane masu sha'awar wannan masana'antar, da Allah idan kuna so kuma wannan masana'antar adalci da uzuri, ku daina haɗa mu faɗa da junanmu, saboda wancan ya ce wancan ya ce kaza, wancan shine sanadiyar kaza, shine ke haɗa wada ba. Ku ne fans, ku ne ke haɗa faɗan nan, ba kowa ba. Dan Allah da Annabi, ku rinka tsaya ku yi uzuri, ku ji meye musabbabin abin da ke gudana kafin ku aiwatar da naku hukuncin. Dan Allah, shine roƙon Real Zabiran Waka a gare ku masoya baki daya.